iyaye mata ku tuna cewa waɗannan ƴaƴa kyauta ne na Allah. Ki godiya ma Allah, wata bata samu ba. Inda Allah zai bata duniya da abun da ke cikin duniya, a ce ta bada wannan abun a bata haihuwa, za ta bayar. Ba wani kujera na mulki, ba wata dukiya da mutum zai rasa haihuwa, a ce ya ɗauki wannan dukiyar ya bayar a bashi haihuwa, ya ce ba zai bayar. Ba wani mulki da mai mulkin da bai haihu ba, za a ce ya bada mulkin a bashi haihuwa, ya ce ba zai bayar ba. Ke da Allah ya baki, abu na farko ki sani kyauta ce ta Allah. Iyayenki ba su isa su baki ba, gwamnati ba ta isa ta baki ba, ba wani mai dukiya da ya isa ya baki. Wannan kyautan Allah ne kadai zai iya baki, kuma waɗannan yara da Allah ya baki, kyautansu ya baki. Tuna haka zai sa ki san muhimmancin abinda Allah ya baki. Abinda ba wadda zai iya baki in ba Allah ba, ai abu ne da yake da muhimmanci. Ba wadda zai iya ɗaukar rai ya baki kyauta. Wannan yasa ƴaƴa suna kallo iyayensu suke mutuwa. Wannan yasa uwa tana kallo ɗanta zai kwanta ya mutu, saboda ba abinda ta iya a kai. Ba wadda zai iya baki lafiya in ba Allah ba. Ko likita ne, iyayensa suka kwanta jinya, sai dai ya rubuta magani. In ya gama rubutun, ya ce kuma Allah ya sauwaƙe. Amma bai isa ya tada wadda yake gadon asibiti, ya ce mishi ka tafi gida ba. Wallahi haka haihuwa, banda Allah ba wadda zai baki. Masoyanki ba su isa su baki ba. To abu na farko da nake so da mu waɗannan ƴaƴa da Allah ya bamu, mu sani arziki ne, kyauta ce ta Allah. Tuna wannan cewa akwai wadda ba su samu ba, kadai zai sa ka ƙara godiya ma Allah kai da ya ma wannan kyauta. Lillahi mulku samawati wal ardi, Allah ya ce mulkin sammai da ƙasai duka na Allah ne. Yakhluqu ma yasha, Allah shi yake halittan abin da ya ga dama. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, yana bada ƴaƴa mata ma wanda ya ga dama. Mutum in ya tashi haihuwa, sai yayi ta haihuwan ƴaƴa mata zalla. Idan ta tashi haihuwa, sai ta yi ta haihuwan ƴaƴa mata zalla. Wa yahabu liman yasha'u dhukur, Allah ya ce idan na ga dama, sai na baka ƴaƴa maza zalla. Duk abinda ta haifa maza ne, duk abinda ya haifa maza ne. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inasa, Allah ya ce idan Allah ya ga dama, sai ya haɗa maka maza da mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, Allah yana sanya wadda ya ga dama, shi kuma baya haihuwa. Ashe ke da Allah ya baki haihuwa, ni'ima ce, rahama ce, falala ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata kun fahimci wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna auladakum hibatullahi lakum, ƴaƴanku kyauta ne na Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba.